Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi, zan yi amfani da wannan dama in sanar da ku cewa waƙan da kuka jima kuna saurara a yi, wato mutanen Maraba birninta da kewaye, especially mutanen wajen Rugan Madaki, Ruga Market, ina ne su ga su nan dai gurare da yawa, duk inda dai kasance yana cikin Maraba, Abuja kenan ko Karu. So a gurguje dai ina ga ranar sallah za mu saki wannan waka ta biyu wacce muka tsara ta akan wato Alhaji Janaidu Sani Jibiya Jarman Maraba kenan. To sai ku garzaya ranar da za mu dora ta a samu a sauke ta biyun kenan, wadda ta ɗayan ta riga da ta jima Jarman Maraba gaida ka, ita mun riga mun sake ta Adam Bas Official around 3 days da suka wuce. Zain kuma wakan na biyu na zuwa, wanda bari in ɗan rera muku kaɗan daga cikin baitin ta kuji. Ilahu ya dafa masan nan ya ja zamaninka, Allah Janaidu na Fatima Laila Jarmaka fa a rainaka, san tsika yarda mai sauri Maraba muna ta maradinka. Yawwa, to kamar haka dai wakan zai kasance tare da ku a ranar sallah idan Allah ya kai mu. So sai ku saurari, ku shiga tasha na mai suna Adam Bas Official, ku yi subscribing domin jiran wakan da ta zo za ku same ta cikin sauki. Masha Allah, ina godiya. Daga naku Dr. Adam Bas, ɗan gaye mai zamani, nuran waka na Jigawa kenan. Masha Allah, ina muku fatan alkhairi, na gode.